Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Labarin makon nan labari ne wanda ya zo muku da cikakken labarin shirin nan mai suna Alaƙa. Alaƙa wani sabon shiri ne wanda ya zo da sabon salo, yana ɗauke da manya-manyan jarumai waɗanda aka sani da waɗanda ma ba a san su ba. A yadda muka tattauna da shi Sarki Ali Nuhu game da wannan labari na Alaƙa, wanda ya bayyana mana cewa wannan labari daɗaɗɗen labari ne mai tsohon tarihi a cikin rayuwarsa, wanda ba zai taɓa mantawa da labarin ba, domin labari ne wanda aka ƙirƙire shi aka so shirya shi tun lokacin jarumi marigayi Ahmad S. Nuhu yana raye. Sarki Ali Nuhu ya magantu kwarai da gaske domin bayyana asalin alaƙan da ke tsakaninsa da marigayi Ahmad S. Nuhu ɗin a hikimance cikin wannan shirin mai suna Alaƙa. Amma kash, Allah baya barin wani dan wani, yanda shi jarumin Sarki Ali Nuhu ya bayyana irin tabon da mutuwan shi jarumin S. Nuhu ya bar masa a cikin zuciyarsa, wanda har yanzu yake taɓa shi. A wannan lokacin ne jarumi Sarki Ali Nuhu ya yi kukan kura, ya dawo da tsohon labarin mai suna Alaƙa. Duk da ma shi jarumin ya ce wannan labarin bai yi kamanceceniya da wanda aka tsara shi na baya ba, to amma ya ce wajibinsa ne ya danganta wannan labarin da suna Alaƙa domin cikan muradinsa na baya. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Amana Hausa TV ta ku ce, ta mu ce, mun gode.